Hajiya lafiya na ganki a tsaye a nan a bakin titi? Malam kaga ina cikin tafiya ban fa daɗe da kunta ko ba amma mai har ya kare motar ta tsaya. Allah, to ke kuwa ina ki sha man nan haka? Wai a wani guri ne wai ko sha ka tafi a nan baya haka. Sarki, rashin sani na ai Hajjaju. Ga gidajen mai da ake yayi yan zamani za ki je ki sha mai cikin kwanciyar hankali? A ina kenan? A nan titin dutsen ma da kin je lamba biyar za ki ga an rubuta Masanawa Multin Company Limited. A nan ne za ki sha mai cikin kwanciyar hankali kuma da kawai ita. Karawa nan gaba kaɗan insha Allah za ki haɗu da shi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yawwa, Hajiya, assalamu alaikum, an gama. Ke ka gama? Yes. Ya cika Hajiya. Haba, yanzu na san na sha mai ga maneji na har ya daga? Gaskiya na yi farin ciki sosai. Ka bar ni Hajiya. Sai kare.